Na ga wata bayar Allah tana magana akan garin Nahal, wata 'yan Nijar. Ban san sunanta ba amma kamar na ga a TikTok tana magana akan garin Nahal da yanda yake da fa'idoji. To gashi nan dai wannan shine garin Nahal. Gashi nan garin Nahal ne wannan original. Gashi nan kuma ga amfaninsa nan kaɗan daga ciki, yana taimaka mata masu juna biyu wajen goyon ciki, naƙuda da haihuwa lafiya, kuma ana sarrafa shi domin wasu amfani na musamman. Kin ga ana jiƙa cikin cokali na maganin a ruwan zafi kofi ɗaya, a tace a wanke gaba da shi sau 2 a rana tsawon kwana 7. Kun ga wannan masu fama da matsalan wanda suke haihuwa, suke naƙuda, wanda naƙuda ta zo musu kamar lokacin haihuwa ya kusa, suke so su samu su haihu lafiya, jikinsu ya buɗe su samu haihuwa, to shine za su yi amfani da wannan garin Nahal ɗin. Idan kina da tafasasshen ruwa sai ki ɗebi cokali ɗaya na garin Nahal ki zuba a ciki, sai ki bari ya sha iska, sai kina wanke gabanki da wannan ruwan, kamar yadda suka yi indication. Gashi nan a jiki ana jiƙa cikin cokali na maganin a ruwan zafi kofi guda, a tace a wanke gaba da shi sau 2 a wuni tsawon kwana 7. Kin ga sau 2 zaki na kama ruwa da shi tsawon kwanaki 7, zaki haihu da yardan Allah. Wata na 1 da na 3 da na 7, in an shiga wata na 9 za a sha rabin kofi da zuma, sannan a wanke gaba sau 2 a wuni zuwa kwana 7. Idan kika ga misali yanzu wannan bidiyon, shi wannan garin Nahal ɗin yanda ake masa, idan kina da ciki a wata na 1 zaki tafasa garin Nahal, zaki tafasa ruwa, sai ki ɗebi garin Nahal cokali 1 sai ki zuba, sai kina kama ruwa da shi sau 2 a rana. Ki wanke gabanki da safe, ki wanke gabanki da shi da yamma tsawon kwana 7 a wata na 1 kenan, sai ki rabu da shi. Sai kin shiga wata na 3 sai ki ɗauka, sai ki ma ki wanke gabanki, sai ki yi the same abin da kika yi a wata na farko. Ki tafasa ruwa kofi 1, sai ki zuba garin Nahal, sai ki wanke gabanki da safe, da yamma ma ki wanke gabanki da shi tsawon kwana 7. Kin gama da wannan. Sai a wata na 7 kuma shi ma sai ki the same abin da kika yi. Ki tafasa ruwa kofi 1, ki zuba cokali 1 na garin Nahal, ki kama ruwa da shi da safe, ki kama ruwa da shi da yamma tsawon kwana 7. Sai in kika shiga wata na 9 kuma shi ma zaki tsawon kwana 7. In kika shiga wata na 9, watan haihuwa kenan, sannan kuma sai kina ɗiban rabin cokali, kina tafasa shi, kina sha rabin kofi. Don Allah da inda kina wannan zaki samu ki haihu lafiya ƙalau cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To kin ga wannan hanya ce abinda ake nufi a first trimester. Zaki samu ruwan zafi, ki zuba wannan Nahal ɗin a ciki, ki kama ruwa da shi for 7 days. A second trimester ma zaki for 7 days. A third trimester ma zaki for 7 days. Idan kika shiga watan haihuwa ma shi ma zaki 7 days, sannan kuma sai kina ɗan sha. To Allah yadda jikinki zai buɗe lokacin da zaki haihu, zai zama baki samu wahala haihuwa ba, sannan kuma zaki haihu lafiya cikin yardan Allah. Kun ga wannan gashi nan garin Nahal ɗin, wanda yake so zai iya bibiyar mu, zai iya kiran number mu ko ya bibiye mu a WhatsApp domin ya samu maganin shi. Mun gode.